Tauraron ɗan wasan gaban tawagar ƙasar Ingila Marcus Rashford kan iya sake komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United bayan zaman aron da ya yi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ƙare, wadda a halin yanzu ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya tana sha'awar ɗan wasan gaba na gefe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Pedro Neto mai shekaru 26 a matsayin madadinsa, inji kafar yada labarai ta Mundo Deportivo da ke ƙasar Sifaniya. Dan wasa Marcus Rashford mai shekaru 28 da haihuwa a gidan duniya yana son ci gaba da zama kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, to amma tattaunawa a kan zaman nasa kungiyar Inter Barcelona ta ci tira, abin da ya sanya daraktan wasanni na kungiyar Inter Barcelona Deco ya bayar da shawarar sake karɓar shi a matsayin aro a kakar wasa ta biyu domin Barcelona ta samu damar cika ka'idodin zaɓin sayansa kamar yadda yarjejeniyar nasa ta naɗa, inji kafar yada labarai ta Talksport.